IS. Okay. Maza. IS Piano Production. Maza mu fitarin sagabi. Katilul fajira baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza mu fitarin sagabi. Katilul fajira baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza mu fitarin sagabi. Madakin maza baban isa kau da su ba zai gagara ba. Abu ga ku buga ba batun rago zan muku ba. Me abun a faɗa an ce mun baya faɗa ba zan daddara ba. Yau da sabon zance na zo ina masu ji ku saurari gaba. Babban mutum jinin manya basara ke kaɗai na zo zane ba. Dan abi ubaidin sagabi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Ya yi lawu gaji salati adadin abin da kai ya ahadi. Sai a sa'alil baiti daga imam ala har zuwa kan madi. Sada bada mayazin jalali domin da ita ke mun madadi maulati sai da zainab mai kaunar kusan ba zai halaka ba. Kai gafara maza zan watan bari dan abu ubaidin sagabi. Muku tari masu gonar imani za mu dau bayani mu tafi. Ina ziyarci makwancin sakufa ne kaji masu babban kashafi. Gwarzo cikin gwarazan da rabbana bai bari a raina musu ba. Za mu fitarin sagabi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara. Ga ɗan kaɗan a aikinsa wanda bai san da shi ba saurari kaji. Bayan an yayyanka iyalan annaba a Karbala kan suka ji. Mukhtar yana firizin aka yi hakan ya mauta ranar da ya ji. Ya ce da Allah fito da ni in ɗaukar saba don bar musu ba. Kai Mukhtar ya fito a firizin to 'yan bakin gida ya aka yi. Ya buko ina ya leka ya samu duk wanda da hannu ne aka yi. Duk wanda da shi aka tare 'ya'yan annabi sai da ya jefa shi layi. Ya kada 'yan maza da yawa ku je ni ba zan ki furta muku ba. Maza muku tarin sakafi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Ubaidi dan ziyar Mukhtar ne yayi ajalinsa shegen ya rasu. Umar dan Sa'adu la'anan ne Mukhtar ya kashe shege ya kasu. Shimr da ya yanke kan Al-Husaini jama'a ku zo mu dan daudar su. Mukhtar ne ya tsinke kan shege ya ba za na gode mushi ba. Mukhtar sagabi. Tuno da har maladinan ne wanda ya kashe Abdullahi Rabi. Wanda yake rayuwa a daji shi ya san dukkanin hikiri. Mukhtar ya bi shi jejin ya kashe ya haɗa masa gazamun wa'adi. Ya yanke kan sinan ne Allah bai bar shi kuna minti uku. Maza muku tarin sakafi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Tuna da sinanu dan Anas makashin Al-Husaini ya gaji tsiya. Kun san shi to ku bibi lamarin shi kun Mukhtar ya tsotsoya. An yanke kan
shi an wuce babu dan shegiya jinin masu riya wallahi mukhtar assaqafi bai bar su ko guda ya gudu ba. Kun gane wa ya ɗauko kan maulana Hussein harshen harke, shi ne kuli wanda ya je don neman kuɗi da kan gashi take. Mukhtar ne ya karar da rayuwar kuli lamarin babu sake, ya ɗan abi ubaidin sakafi a fitar ka banga mai cin maka ba. Maza maza mukhtar assaqafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara. Duk wanda ke da hannu a yanka ɗan annabin muka mai ajali, duk wanda ma ya tuba ka ce musu ba ka bida su kyale kawai. Kowansu ka ga bayan shi ɗan kwarai kai ka sa masoya shagali, ba dan da kai bada ba a gane da akwai ɗan amutin annabu ba. Ɗan Mukhtar sarkin mu ɗan mayakan asali Mukhtar abun nufin masu faɗa. Kasan su sun sani, kasan su kafi su masu bawo da gyada. Wallahi tun da aka yi ka har a yau ba kamar ka kai har abada, ka wanke zuciyar da take kunci sai biyu ban faso ba. Maza maza mukhtar assaqafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Almara lafiyar ruhi rama yayi ta baka tarin kashe fi. Ban san abun da zan na biya ka ba ya dan abi ubaidin sakafi. Dama na ganka yau kuma ka ce da ni uzuri taho nan mu tafi, wallahi da abun nema na ya samu dan ba zan halaka ba. Dan abi ubaidin sakafi. Ba a karo da kai a ji daɗi mai duldul mai katon takwabi, mai da kara da tsuntsaye kashe fajiransu kai ne sababi. Tawagar ka ce a bar nunawa sukiya nufarisi kai suka bi, ɗan malikul ashtar ya bi kawaye ba zai amince maka ba. Maza maza mukhtar assaqafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Ina mai karo ya zo ka ragowa zai daga idan bai mutu ba. Ban san da wanda ya yi gaba da Mukhtar bai hallaka ba. Tambayi mutan gari Sham da Kufa kai bari ba zan takaice maka ba. Uwarsa ce ta tarwatsa munafukan yanzu ba su faɗa an musu ba. Ya kyauti in ta ma baitoci namijin maza dirarre madaki. Ya mai da hannaman man sara ka yanci ko su so ko ba su yi. Ka yi wa rabana aikin da yake so ubangida na madaki, ka doki fajirai bari in saka aya ba zan ki kara maka ba. Maza maza mukhtar assaqafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza maza Mukhtar assaqafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza maza mukhtar assaqafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba.